zo ka ci arziki yaro. Ka zo ka ci. Ka ci arzikin jari. Mata wallan alfawa, Lukman dan gidan gwamna, mutumin kirki na kwana sai Mala Ali kenan. Ga kuma mai sai da biskit. Dan kwaya. Ga kuma Rufi. Amarya America. Amarya America. Ni wallahi sai an me. Muna nan muna daukar. Ka laifi na baba Sadiq. Wallahi ba laifi. Wai me zan zauna a maka alfa shekara ne kana gararan ba a garin kowa ka ta wannan naji amma bana sai da kwaya bana sai da koken bana sai da sukudaye bana sai da ko kuma dan komai ne kai Allah wallahi muna daukar season 5 kwana sai da maja kwana sai season 5 jama'a thank you so much assalamu alaikum jama'a dan matso ka san ban da tsawo ba ta da tsawo jama'a ga Rufaida ga kuma baban Malam Ali Rufaida ta zo gurin baban Malam Ali saboda a sasanta a dawo da ita wallahi ba zan dawo da ke ba wallahi ƙarya ne ba ta dawo wani dawowa me zan uwar bai zo da ci daga gara barau olle yarinya nawa ya America ni wallahi kamar da ni America an ba kamar da ni saki 3 seconds na muku gaba da kalan Nigeria amma ka ce I love you I can't say that. Seriously. Jama'a, okay. Kai, ba zan faɗa ba. Jama'a muna nan muna ɗaukar Kwana Casain season 5. Ga matawalla alfawa. Ga matawalla alfawa. Ga mutane kai musu hai. Mutum la'ai magana mana ko kwamushe kaɗan da to kuma ba ku ja kwamushe din ba sai ga mutum da rawani